aka ce kowane abu yana da kyau ƙarshen shi ya zama da kyau, ko da farkon ya babu kyau ƙarshen ya ana so ya zama da kyau. Ga duk waɗanda suka bi ko suka shiga ta ƙofar Yesu Almasihu, sakamakon shi ne samun rai madawwami, irin ran da Yesu Almasihu yake da shi a raye. Tun da aka yi duniya har yanzu ba a taɓa cewa ga wani da ya taɓa rayuwa kamar yadda Yesu yau yake raye ba, shekaru dubbai. To wanda suka shiga ta ƙofar Yesu su ne za su rayu kamar Yesu Almasihu, shi ne ake ce ma rai na har abada, wato inda babu lissafin lokaci na mutuwa. Za ka rayu rayuwa ta farin ciki. In kana so ka samu rayuwan nan sai ka shiga cikin ƙofar nan da Yesu Almasihu ya ce shi ne ƙofa. Wato ƙofar nan wadda za ta kai ka inda Allah yake, ƙofar nan wadda za ta sada ka da amincin Allah, ƙofar nan wadda za ta sada ka da kursiyi na sama. Ba ya samuwa sai ta wurin Yesu Almasihu.